Hantsi Top TV gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Hantsi Top TV wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. To a wannan safiya kuma mun zo muku da labarin yadda shugaban ƙasar Nijar yake shirin ƙawata ƙasar tasa ta hanyar gina mata manya-manyan gidaje da manya-manyan tituna da kuma samar da ayyukan yi na gaske da dai kawo harkokin ci gaba. Ku gyara zama sannan ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton a wannan tasha taku mai farin jini wato Hantsi Top TV. Shugaban ƙasar Nijar dai wato Janar Abdurrahman ya yi ƙudurin kawo canji a ƙasar Nijar ta yadda za ta shiga jerin manya-manyan ƙasashen duniya ta hanyar gina mata manya-manyan gine-gine da kamfanonuwa da ma dai abubuwan da ba a rasa ba, yayin da suka yi haɗin gwiwa da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso domin duk su ga sun kawo ci gaba a ƙasashensu. Ku ci gaba da bibiyar wannan bidiyo namu domin ganin yadda abin ya kaya a zahiri. Babu shakka wannan abu da shugaban ƙasar Nijar zai yi sauyi ne na gaske sakamakon mutane suna ganin cewar kamar hakan ba zai yiwu ba saboda ya ƙwaci mulkin ne ta hanyar juyin mulki. Amma kuma shi yana tabbatar da cewar dole zai kawo sauyi a ƙasar ta yadda za ta shiga jerin manya-manyan ƙasashe sakamakon yadda zai gina mata manyan kamfanonuwa da kuma shiyoyin ƙasashen waje da manya-manyan tituna da kawo aikin yi da kuma duk harkokin ci gaba ta yadda suka haɗa hannu da shugaban ƙasar Mali da kuma na Burkina Faso domin su ma duk su ƙawata ƙasashen nasu. Kada dai ku sha'afa wannan na zuwa muku ne daga tasharku mai farin jini wato Hantsi Top TV wadda ta saba kawo muku zafafan rahotanni da kuma labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha to ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun dukkan wasu zafafan labarai na birni da ƙauyuka da suke zagaye da ku har da ma na ƙasashen waje. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin ci gaban rahoton da muka zo muku da shi a yau. Muna godiya da kulawarku da addu'o'inku. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Hantsi Top TV gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.